Assalamu alaikum warahmatullah, jama'a barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗewa a wani sabon bidiyo. A yau muna ɗauke muku da part 2 ne akan Sproutgigs, kamar yadda muka yi part 1 akan wannan website mai suna Sproutgigs. To yau muna ɗauke muku da part 2 ne. Sannan a cikin part 2 ɗin za mu nuna muku yadda za ku yi aiki su biya ku har ku je ku yi withdraw ɗin kuɗin ku zuwa a cikin wallet, sannan daga cikin wallet ku je ku yi fee a tura muku kuɗin ku directly cikin account ɗinku. A gurguje ba tare da mun cika ku da surutu ba, abin da za ku yi shine bayan ka shigo cikin application ɗin cikin website. So kamar yadda mun tsaya a nan gurin a bidiyon mu part 1 akan yadda za ka yi aiki. So amma kafin nan, wannan aikin ana buƙatar ka je ka yi downloading na Kiwi browser. Za ka shiga Play Store na wayarka ka rubuta Kiwi browser. Bayan ka rubuta Kiwi browser, za ka ga wannan ita ce browser. Gata nan, wannan ita ce browser, so za ka yi installing nata zuwa cikin wayarka. Bayan ka yi downloading nata zuwa cikin wayarka, za ka shigo cikin ayyuka. So a wancan bidiyon part 1 mun yi muku bayanin ayyukan da za ka iya shine idan ka ga aiki mai 5,000 da kuma aiki mai 6,000 da mai 7,000, su ne ayyuka mai sauƙi wanda mu muka fi kiyasu gaskiya, wanda muka fi ƙwarewa a kansu. So idan ku duba daga nan sama gashi available ina da $7. Sannan a nan gurin idan kuka ga pending ina da 0.4 gashi nan wanda yake pending. Sannan wannan $7 ɗin available yanzu haka zan iya withdraw ɗinta zuwa cikin wallet ɗina. So amma mu je mu nuna muku yadda za ka yi aiki kafin mu dawo gandun withdraw. So a bidiyon mu part 1 mun tsaya a nan inda muka ce za ka yi selecting na category ɗin nan, ka bar shi akan CEO da ka gan shi nan. So bayan ka taɓa kan shi ka yi selecting, sai ka bar shi akan CEO, sai ka yi appeal na shi. So bayan ka yi appeal a nan gurin, za ku duba ayyukan da muka yi bayani a kansu, ga mai 7,000, ga mai 7,000, ga mai 7,000, amma ban ga mai 6,000 ba gaskiya ga shi har yanzu, da mai 5,000. So idan ka zo ka kalli duk wannan aikin kala masu 7,000 ɗin ne, to su ne aiki gaskiya masu ɗan sauƙi wanda za mu yi su ba tare da an ba mu wata matsala ba. So za ka zo ka taɓa kan aikin ne, yanzu ga mai 7,000 ɗin nan za mu fara da kan shi. So bari mu taɓa aikin kamar haka. So bayan ka taɓa kan aikin, za ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ga shi nan. Idan ka duba nan ga shi, ga abin nan da za ka kwafa, wannan da kake gani, wannan shi ne abin da za ka kwafa. So za ka zo ka danne kan shi kamar haka. Yanzu idan ku duba ga shi nan, mun riga da mun danne kan shi, ga shi ya gama iya abin nan ɗinsa, za mu yi copy ɗin shi. So bayan ka yi copy, za ka dawo cikin Kiwi browser. Za ka shiga cikin Kiwi browser ka, bayan ka yi downloading na Kiwi browser, za ka dawo ciki kamar haka. Bayan ka shigo cikin Kiwi browser, za ka yi pasting na wannan link da ka kwafo. Bayan ka yi pasting na shi, ga shi nan ya fito daga nan sama, idan kuka gani ga shi nan link ɗin ya fito. To sai ka danne shi, sai ka shiga. So bayan ka shige shi kamar haka zai wuce. So da ya wuce, abin da zai fara kawo ka shine nan gurin, to sai ka taɓa read more, ga shi kamar haka. Bayan ka taɓa read more, sai ka zaɓi wannan number 1 ɗin. Idan ka kalla duka abin link ɗin kala ɗaya ne. So ga shi don kalla, wani zai nuna ma kala daban-daban ne. So idan kalla kala ɗaya ne, sai ka taɓa number 1 na farko kenan. Bayan ka taɓa na farko, a nan gurin ga hotuna nan sun bamu, sorry, ga shi nan, ko ka taɓa kan wannan, ko ka taɓa kan wannan, ko kuma na ƙasan shi ka duba ka gani. Duk dai ko ƙwaya nawa suka baka, sai ka zo ka zaɓi ɗaya a ciki ka taɓa. Yanzu bari mu taɓa na biyun nan, ga shi na data nan, big data processing nan. So bayan ka taɓa shi, zai kawo ka nan, sai ce ka yi ƙasa, za ka yi ƙasa, za ka yi ƙasa. Idan ka duba ga nan ga posting, ga kuma next posting, to sai ka taɓa next posting ɗin, ga shi kamar haka. Sorry, sun ɗan sako mana talla. So bayan ka taɓa shi, zai wuce, zai sake kawo ka, sai ka sake yin ƙasa, sai ka sake taɓa next for posting har yanzu. So sai ka sake yin ƙasa, sai ka sake taɓa next, ga shi kamar haka. Sai ka sake yin ƙasa, bayan ya wuce, sai ka sake taɓa next har yanzu. Sai ka sake yin ƙasa, sai ka sake taɓa next. So ga shi, sai ka sake taɓa next har yanzu. Ƙasa kawai za ka yi. So bayan ya wuce, sai ka yi ƙasa, sai ka sake taɓa next, ga shi.
So gashi nan muna ta yi. To idan ka ga ya kawo ka nan gurin ya nuna ma wannan alaman jan rubutun gashi nan, wannan jan rubutun idan ka ga ya nuna ma, so idan ya nuna ma haka sai ka duba daga nan ƙasa za ka duba, idan ka duba ga talla a nan sun sake mana ga kuma talla a sama, to sai ka shiga ɗaya misali. Yanzu bari mu shiga na sama, sai mu shiga na sama gashi kamar haka. So idan mun shiga tallan nan zai wuce da mu, zai shiga da mu directly cikin abin da ake talla. So za mu ɗan yi waiting nashi na sakan 30, bari mu jira shi ɗan yi kamar sakan 30 haka. Bari mu jira ya wuce, sai mu ɗan jira shi. So da ya wuce kaga haka yanzu misali gashi ya riga da ya wuce normal. So yanzu bari mu jira shi ya ɗan yi kamar sakan 30 haka, sai mu yi back na wayar mu sai mu koma gashi kamar haka. So gashi nan bari dai mu jira shi ya ɗan yi kamar sakan 30 ɗin. So ina kamar sakan 30 kan yanzu ya wuce ai. So sai mu yi back na wayar mu. Bayan mun yi back zai dawo da mu nan har yanzu gashi nan. So idan ka duba da rubutu ne suka ba mu, to yanzu kuma idan ka duba ga nan sun ba mu wasu code nambobi da waye da waye dai da sauransu. To idan sun baka wa'annan, abin da za ka yi shine za ka danna kansu ka taɓa kwafi. So bayan ka danne kansu sai kai kwafi kamar haka. So bayan ka yi kwafi kar ka fita daga nan gurin, sai ka sake taɓa kan talla na ƙasa ko na sama. Yanzu bari mu taɓa na sama. Sai ka sake taɓa kan tallan. Bayan ka sake taɓa kan talla, to a nan gurin da zarar ya fara wucewa za ka zo nan. Da zarar ya fara wucewa kar ka bar shi ya gama wucewa gaba ɗaya. Gashi nan sai ka tare shi, sai ka danna gurin sai ka tare shi. Gashi yanzu mu namu ya gama wucewa gaba ɗaya, amma da mun yi haka kaga mun tare shi. To sai ka zo gashi nan ga alaman alƙalami haka. So sai ka danne kan shi. Da ka danna kan shi za ga a nan gurin ya sake ma pasting ɗin wani rubutu. To in ka ga BYE ɗin nan, so sai ka taɓa kan shi, sai ka, to shi za ka kwafa. Ga nan kwafi nan, sai ka taɓa kan kwafi, sai ka kwafe shi. So bayan ka kwafa sai ka koma ka yi minimizing, sai ka koma cikin Sproutgigs ɗinka. So bari yanzu mu nuna muku. A nan gurin in kuka lura muna da dala 7 ne da 0.1. So abin da za mu yi shine yanzu bari mu sa wannan aiki. So za ka yi pasting ɗin link ɗin da ka kwafo na wato na ƙarshe kenan, wanda ka kwafo shi. To bayan ka yi pasting ɗin shi a nan gurin, nan sai ka zo ka danna nan shi ma kamar haka. So nan akwai contact page da zan ajiye muku a description ɗin wannan bidiyo. So amma wani lokaci akwai idan za ku kwafi abu ta description gaskiya bai cika abu nan ba. So mai buƙatar contact page ɗin zai iya yin magana a WhatsApp, kawai ya rubuta min contact page, kawai zan tura mar su direct. Amma ba ka tsaya dogon wasu bayanai ba, saboda ba zan duba message ɗinka da wuri ba gaskiya. Amma kana rubuta min contact page insha Allah zan duba, zan ma reply kuma tura ma kayanka. So sai ka taɓa wannan contact page ɗin. Akwai keyboard ɗin da baya saving ɗinsu, to dole idan baka da keyboard ɗinka baya saving, to akwai macro keyboard da za ka je kai downloading ɗin shi a Play Store. Bayan ka je ka yi downloading ɗin shi, to wannan contact page ɗin a cikinsu za ka yi saving. Za ka yi saving idan ka kula gashi nan daga nan. Ga nan nawa duk gashi nan kuna ga alaman kansu da alaman kore haka. To wannan duk su ne contact page wanda na riga da na yi saving ɗinsu. To a nan gurin gashi nan sun tambaye ka URL contact page, to sai mu yi pasting ɗin guda ɗaya gashi kamar haka. So mun yi pasting a nan ƙasa, kuma sai mu zo mu sake taɓawa. Wannan shine nambobin da muka kwafo, an ba su bar mu ɗauki gurin ba. Wannan shine idan ka kula gashi nan a nan. Wannan shine nambobin da gashi nan ina abin nan ɗin shi. Wannan shine nambobin da muka kwafo inda muka taɓa talla suka ba mu shi ɗin. To shi ma sai ka taɓa kan shi. I'm sorry. So sai ka taɓa kan shi. Da ka taɓa kan shi zai pasting kaga a nan gurin, sai ka taɓa submit. So bayan ka yi submit kun ga mun kammala wannan aikin. Yanzu sai mu je mu sake zaɓen wani aiki mu sake yi. Bari mu sake zaɓen wani aiki gashi mai 7,000 za mu sake zaɓa. Saboda aikin idan sau ɗaya za a nuna ma ka yi shi gaskiya ba lalle ne ya baka yanda ya kamata, ba lalle ne ka fahimci aikin sosai ba. So sai mu sake zuwa mu yi ƙasa, sai mu zo gashi nan inda ne muku bayanin wannan link ɗin. Ga nan gurin gashi nan, sai ka sake kwafan shi.
so da ka danne shi kawai zaka kwafe shi directly sai ka taba copy. So da ka taba copy yanzu bari mu dan yi refresh na account din mu. So idan ku kula daga nan gurin gashi available din mu ya riga da ya karu idan ku kula dazu 1400 yanzu kuma ya koma 1700. to bari mu je mu sake wani aikin gashi sai mu dawo cikin kiwi browser mu, sai mu zo mu sake pasting na wannan link din da muka kwafo yanzu. Bayan ka yi pasting sai ka danna kan shi zai wuce. So da zaran ya wuce zai kawo ka red mode din nan, sai ka taba red mode. So sai ka sake zaben na farko kamar yadda ne muku bayani a can. So dole na farko zaka zaba idan ka ga ya bar. Yanzu idan ku kula daga nan gurin gashi wannan da wannan kala ɗaya, wannan da na saman shi kala ɗaya ne, amma ku kula wanda shi da wannan ai ba kala ɗaya bane. To sai ka duba wanda suke kala ɗaya a jiki sai ka danna kan na farko. Yanzu gashi mun danna wannan na farkon. So sai ka sake a nan gurin zaka zabi in na farko zaka taba, idan na biyu ne ma ko na nawa ne ma ko dai guda nawa suka baka sai ka zabi ɗaya a ciki. Yanzu kun ga wannan sun bamu ma ya kai guda 5 ko 7 ma haka. So yanzu mu za mu zo mu yi amfani da na biyu ne, ga na farko nan. To sai mu yi amfani da wannan na biyun gashi sai mu shige shi. Bayan mun shiga zai sake dawo da mu nan sai kai ƙasa. So da zaran ka yi ƙasa sosai can idan ka duba gashi ga nan sun ce mana next 3 posting. So sai ka taba next din gashi kamar haka. Za su dan wani lokaci ga suna sama talla sai kai cancel. Sai ka sake yin ƙasa. Idan ka sake yin ƙasa sai ka sake yin next 4 posting kamar haka. Bayan ka yi ƙasa shi ma har yanzu sai ka sake next. So ina son dan yi muku aiki kamar guda 5 ko sama da haka ne ma, saboda ka fahimci aikin. Sai ka sake taba next 5 saboda ka fahimci abin sosai. Sai ka sake taba next posting gashi. Sai ka sake taba next posting. Gashi in ka ƙure shi sai ka ɗanyi sama kaɗan za ka ga next ga next posting. Sai ka sake taba next 9 posting. Sai ka sake taba next. Wani kana yin 5 haka ma ko 6 haka za ga sun baka abu nan. Wani kuma sai ka yi 10 ma ko sama da haka kafin nan ka ga sun baka. Yanzu gashi mu yanzu guda 10 muka yi, kun ga yanzu gashi haka sun zo sun bamu. Kawai da kaga sun nuna ma alamar jan rubutun nan ga yanan step 5 waye din su nan. To wani lokaci za su baka wannan kwata-kwatan kawai kana isuwa wurin za su baka. Wani lokaci kuma sai ka shiga talla. So yanzu idan kun duba daga nan ƙasa ga open talla, ga kuma can sama ma ga open kamar yadda muka yi ɗazu kenan. Yanzu sai mu sake zaɓen na sama. A ciki duk wanda ka zaɓa normal ne kawai, in dai matuƙar ya yi sakan 30 ɗin nan in ka dawo baya za ka ga sun baka wannan code da za ka je ka yi amfani da shi. Yanzu gashi mun shiga tallan, bari mu ɗan bashi ya yi sakan 30 ɗin sai mu koma mu je mu ci gaba da aikinmu. Ina so ku fahimci aikin sosai ne, to bidiyon zai ɗan yi tsayi gaskiya saboda a fahimci abin ba tare da sai an damu da yawan tambayoyi ba. Yanzu bari mu yi back mu koma. Da ka yi back na wayar ka zai dawo da kai nan. To yanzu gashi idan kun duba gashi sun bamu wannan code ɗin, sai mu yi copy ɗin shi sai mu sake shiga talla. Idan kai copy ɗin wannan sai ka sake shiga talla. Shine link ɗin da zaka je ka yi pasting a farko kenan. So gashi mun sake shiga tallan. Da ya fara tafiya sai ka tare shi haka. Da ka tare shi ga alama alƙalamin nan kamar yadda na nuna muku a wancan ga alama alƙalamin nan sai ka taba kan alƙalamin kamar haka. Bayan ka taba shi daga nan gashi daga nan za ku ga gashi idan ka ga mai ƙarshe BYE ɗin nan to shi za ka kwafa. Idan kuma ka ga ba shi bane to kawai ka yi back ka sake shiga wani tallan. Ka yi back ka shiga na ƙasa. In na sama ka shiga nuna ma wannan sai ka shiga na ƙasa. Idan har yanzu ya sake nuna ma shi ma na ƙasan sai ka yi back daga wannan aikin. In ka riga da ka kwafi wannan code ɗin sai ka yi back ɗin wannan aikin. Sai ka je ka samu duk wani tallan da suka baka a dai ciki sai ka kwafe shi. Yanzu gashi za mu yi copy. Bayan mun yi copy za mu dawo cikin Sproutgigs ɗinmu gashi kamar haka.
to za mu dawo sai ka zo kai pasting wannan link ɗin da ka kwafo yanzu haka na last shine za ka yi pasting ɗin shi a farkon nan, to za ka yi pasting ɗin shi. Na biyu kuma shine contact page da nake magana, zan ajiye muku a description saboda abu baya kwafuwa ta description, mutum zai iya magana a WhatsApp ma sai in tura mai su. So sai ka taɓa sai ka sa contact page ɗin, dama ka riga da ka yi saving a cikin ainihin keyboard ɗinka. To wannan kuma shine rubutun da muka kwafo wurin jan rubutun nan da suka bamu, su ne kwata-kwatan nan. To sai mu taɓa submit, da mun taɓa submit kun ga mun yanzu mun riga da mun yi aiki guda biyu. So sai mu zo mu sake shiga next, aiki na uku kenan. Ina so in nuna muku abin sosai ne a yanda mutum zai fahimci abin. Bari mu yi refresh su ɗora mana aikin mu available, ku ga yanda yanayin aikin yake ƙaruwa. Yanzu ga shi dai 1,700 ne. So shi wannan gurin 1,700 ɗin idan ya kai 10,000 shine kana da dala ɗaya. Yanzu kun ga ya riga da ya juya 2,000, sakamakon duk aikin da muka yi 300 suke bamu, duk aikin da muka yi 300 suke bamu. So sai ya kai 10,000 shine zai juya akan wancan dala 7 ɗin ya zama dala 8. Yanzu ana neman 8,000 kenan a nan gaba kafin ya koma ainihin wato dala 8. So yanzu sai mu sake kwafan aikin mu, gashi nan. Wannan dai na biyu nan za ka kwafa, ku rinka kula sosai in ka zo, ba na farkon nan ba. Gashi nan na biyu number 2 shi za ka duba wannan aikin a ƙasan shi yake, a ƙasan number 2 ɗin yake, sai ka yi kwafi. So bayan ka yi kwafi za ka sake komawa cikin Kiwi browser ka. Sai ka yi pasting ɗin shi, bayan ka yi pasting zai wuce. So da ya wuce sai ka taɓa red mode, inda dai kawo ka kawai da ka yi pasting ɗin sai ka taɓa red mode. Yanzu kun ga wannan aikin shi ma sun ce mu zaɓi na farko saboda duka kalolin shi ne. So sai mu zaɓi aikin farko. To a nan gurin ka ga alaman nan sun baka hoton mutum, to nan shine inda za ka zaɓi na farko ko na biyu ko na uku, duk wanda ka zaɓa a ciki. Yanzu mu duka muna amfani da na biyu ne. So kai ma za ka iya amfani da na farko ko na biyu, duk wanda ka zaɓa kawai za ka iya amfani da shi. Kowanne ka zaɓa zai wuce. To sai mu yi ƙasa, mun yi ƙasa sosai za ka yi. To ga shi sun nuna mana next, sai mu yi next 4 ɗin nan. Gashi kamar haka. Next 5. Sai mu dawo ƙasa. Nan gashi sun nuna mana next 6. Wani lokaci suna juyawa sai su mai da wannan gefen nan wannan gefen nan. So ka rinka kula. Duk wanda kai next in zai kai ka gaba shi za ka yi. Gashi nan next 7. Yanzu za su kai mu gashi next 8. Za su kai mu 9 kenan. Gashi. Yanzu za su kai mu next 10 kuma. Yanzu za mu sake next har yanzu. Yawwa gashi kun ga sun kawo mu yanzu inda za mu kwafi wannan kwata-kwatan namu. So kaɗan yi waiting nashi ya riga da ya gama loading. So yawwa idan ya gama loading ka ga ba su baka bane, sai ka shiga talla na ƙasa ko na sama wurin open ɗin nan. Yanzu mu duk da na sama za mu yi amfani. So za ka yi amfani da na ƙasan ko na sama, kowanne ba matsala ba ne. Bari mu jira shi ya sakan 30 ɗin, sai mu sake komawa mu je mu yi aikin mu. Yawa gashi nan, bari mu jira shi ya sakan 30 ɗin. Bidiyon zai ɗan yi tsayi sosai. So amma za ka fahimce shi sosai insha Allah idan ka tsaya ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe. Za ka fahimci yadda ake aikin cikin sauƙi. Sannan kana da tambaya za ka iya yin magana ta WhatsApp. Insha Allah zan baka amsa. Yawwa sai mu yi back. So da mun yi back kun ga sun bamu wayannan lambobin, sun bamu kwata-kwatar, sai mu yi kwafi ɗin sai mu sake shiga talla. Da ya fara tafiya sai ka tare shi. Da ka tare shi sai ka zo ka taɓa nan alaman da zai bayyana ma ɗin shi ɗin. Gashi nan BYE ɗin nan, sai ka yi kwafi. Da zaran ka yi kwafi sai ka sake komawa cikin Sproutgigs account ɗinka. So gashi. Sai mu paste link ɗin da muka kwafo na last. Gashi a nan gurin. Nan sai ka sa contact page wanda zan ajiye muku su. Gashi. Nan kuma sai ka sa wa'innan kwata-kwatan da suka baka na wajen rubutun nan. Gashi nan a nan gurin za ka ganshi. Kana gani ma za ka gane. Sai ka yi saving. Ka yi submitting. Sorry, sai ka yi submitting.
to da ka yi submitting har yanzu za mu sake zaɓen wani aiki ne. So tun da yanzu akwai aiki gaskiya dole mu ɗan yi muku aiki da yawa saboda ku fahimci abin sosai tun da akwai aiki. Dama aikin lokaci ne suke sakewa. So sakamakon jiya da daddare ba mu yi aiki ba shi yasa yanzu aikinmu ya zama da yawa sosai gaskiya. Gashi za ga 1 ga 2 sai ku kwafi 2 ɗin. Ga 2 ɗin za ka yi wannan kwafi ɗin. Sai ka yi pasting ɗin shi. Gashi sai ka danna shi ya wuce. Sai ka taɓa red more gashi kamar haka. To sai ka zo ka zaɓa dai yanzu mu gashi ga number 1 ga number 2 ga 3 ga waye dai da sauransu. So mu number 1 number 2 za mu yi amfani da shi. Duka da number 2 kun ga muke amfani. So ko kai ma za ka iya zaɓen number 2 ɗin ko number 1. Duk wanda dai kawai ka yi sai ka yi ƙasa. A cikin normal ne za ka ga next sai ka yi ta next. Kawai inda suka ce ma next shi za ka yi ta dannawa domin ya ci gaba da wucewa da kai directly yanda za ka rinƙa yin aikinka. So gashi. Mu rinƙa yin next. Gashi sai ka yi ta yin next kawai. Yawwa gashi kun ga yanzu sun kawo. Wani lokaci za su iya nuna ma alamar rubutun, jan rubutun, wani lokaci kuma za su iya nuna ma sannan su nuna ma next. So ko da sun nuna ma next kar ka shiga next ɗin kawai sai ka shiga tallanka. Kawai kai abin da ya kawo ka daban za ka yi ba wai next za ka yi ta yi domin duba bayanansu ba. A'a ka yi aiki ka zo yi. So sai ka yi aikinka. Gashi mun shiga. Shi ma za mu jira shi ya saka 30 ɗinsa. Bari mu jira shi ma ya saka 30 ɗinsa domin mu wuce aikinmu kai tsaye. Abu gashi nan. Mu ɗan jira shi zai wuce insha Allah. Yawwa sai mu yi back. Da ka tabbatar kawai ya yi sakan 30 ɗin ko sama da haka. So kar da ya gaza haka gaskiya. Saboda wani lokacin ya gaza haka idan kai back za su iya nuna ma har yanzu ba su baka ba. Sai ka sake. To gashi sai mu yi kwafe shi. Bayan mun kwafe shi sai mu sake taɓa open. Sorry. Sai mu taɓa open sai mu sake tare shi da ya fara tafiya. Sai mu taɓa alama alƙalamin nan sai mu yi kwafi. So bayan mun yi kwafi sai mu sake dawowa cikin Sproutgigs ɗinmu. Ba mu nuna muku aikin da muka yi ɗazu ba. Kamar yadda ɗazu muka nuna muku aikinmu 2000 ne. So yanzu bari mu yi refresh. Mun sake yin aiki ɗaya. To kun ga ya koma 2322. So bari mu sa aikinmu ne yanzu. Sai ka yi pasting ɗin wannan URL a landing page ɗin nan. Nan sai ka sa contact page da na ce zan ajiye muku. Nan kuma sai ka sa wannan code da ka kwafo na wajen jan rubutun. Sai ka yi submitting. Gashi. So da ka yi submitting sai ka sake duba wani aikin har yanzu. Sai ka sake yi. Ayyuka masu 7,000 ɗin nan dai su ne da mai 7,000 da mai 5,000 da mai 6,000 su ne ayyuka gaskiya masu ɗan sauƙi da muka iya su. Yanzu bari mu je mu sake yin aikinmu. Bari mu ɗan yi refresh domin mu ga sun sake mana abunan nan. Bari mu je mu ci gaba da aikinmu kawai bayan mun tsaya mun jira su har ya sake sannan mu ci continue ba. To sai ka yi copy. Sai ka koma sai ka yi pasting ɗin shi. Sai ka danna gashi kamar haka. Sai ka taɓa red more. Sai ka zaɓi na farko. Sai ka zaɓi number 1 ko 2. Mu dai duka da 2 muke amfani. Kai ma za ka iya amfani da 2 ɗin gaba ɗaya. Duk kowanne kawai ka taɓa normal ne. Sai ka yi ƙasa sai ka yi next. Sai ka yi ƙasa ka yi next. Yawwa sai ka yi ta next kawai. Sai ka yi ta next.
sai kai ta yin next, sai kai ta yin next, sai kai ta yin next. Yawwa shine yanzu kun ga. So sannan amma da Allah duk wanda zai aiki ku rinka kula sosai, saboda in kai wani mistake kaɗan za su iya rufe ma account gaskiya, ba sa jin rufe wa mutum account gaskiya. Ko ni yanzu bidiyon da na yi muku na part 1 ɗin nan, bayan shi account biyu suka rufe min kafin mu zo na wannan part 2 ɗin. So account biyu suka rufe min, yanzu wannan shine na uku kenan bayan bidiyon da na yi muku part 1. Yanzu wannan shine account na uku kenan. Kuma yau zan yi withdraw, zan nuna muku yadda ake withdraw a cikin insha Allah. Yanzu ina so nuna muku yadda za ku yi aikin ne, yadda za ku fahimci aikin sosai ba sai an damu da yawan tambayoyi ba. Gashi yanzu bari mu jira shi ya second 30 ɗin, amma bidiyon zai ɗan yi tsayi, sai a nutsu da Allah a kalle shi sosai sosai insha Allah. Yawa yanzu bari mu yi back, tunda muna da expecting ɗin ya kai second 30 nan. So bayan ka yi back za ga sun sake baka code ɗin. Gashi nan sun sake baka, sai ka danna ka yi copy ɗin shi, sai ka yi copy. Idan ka yi copy sai ka sake shiga talle. Yanzu bari mu zaɓi na ƙasa, tunda duka da na sama muke amfani, bari mu yi amfani da na ƙasa yanzu. Sai ka tare shi, da ka tare shi sai ka danna kan wannan alama alƙalamin, sai ka yi copy. So bayan ka yi copy sai ka dawo cikin Sproutgigs ɗinka. Yanzu bari kafin mu sa aiki mu ɗan yi refresh mu ga sun ƙara mana aikin mu na ɗazu. Yau yanzu idan kuka ga ya koma 2622. So gashi sai mu pasting ɗin link da muka kwafo last a farko. Na biyu kuma contact page da zan ajiye muku. Na uku shine wannan nambobi da kuka kwafo wurin jan rubutun nan. So gashi sai ka yi submitting. So bayan ka yi submitting sai ka sake zaɓen wani aikin. So yanzu za mu sake muku aiki guda biyu ne ko uku a nan gaba. So yawa ga inda dama nake so a zo. Yanzu kaga idan ka yi aiki da yawa za su iya kawo ma nan gurin, gashi sun ce ma suna so ka yi submitting na tax, wato different category. To different category ɗin nan aiki ne da yake da ɗan sarƙaƙiya, yake da kuma wahala. A dalilin shi kaɗai za su iya rufe ma account gaskiya. A dalilin shi kaɗai za su iya rufe ma account. So da sun nuna ma nan inda na nuna muku wurin gashi category ɗin nan, sai ka shige shi, sai ka taɓa ga sign off a farko. Yanzu misali sai mu taɓa sign off ɗin nan, shine inda za mu je mu samu wannan aiki different category ɗin. To idan ku duba ga ayyuka da yawa a nan gurin, shi ma ga ayyuka kimanin 140 a gurin nan. So wanda za mu duba aiki ne mai sauƙi gaskiya, wanda za mu iya sai mu yi shi, domin sai mun samu daman yin aikin different category ɗin nan sannan su ba mu dama mu wuce. So gaskiya different category ɗin nan aiki ne da yake buƙatar nutsuwa gaskiya, saboda iya dalilin shi kaɗai za su iya rufe ma account gaskiya, saboda aikin yana da ɗan sarƙaƙiya sosai. Sai ka duba aikin da zai ɗan fi ma sauƙi. So yanzu a nan ba mu ga aikin da zai mana sauƙi ba, sai mu sake taɓa kan sign off ɗin nan gurin category ɗin, sai mu yi ƙasa ga TikTok short, ga kuma video marketing. Bari mu taɓa video marketing, ko shi ma sun sake aikin shi, shi ma ba a sake aiki ba, sai mu sake taɓa kan shi, sai mu sake taɓa Twitter. Muna dai duba aikin da zai fi mana sauƙi ne, aikin category ɗin different category. Sai mu taɓa Instagram. Har yanzu duk wayannan ba sake ayyuka ba, to sai ka rinka dubawa, ka rinka yin appeal ɗinsu. Ka rinka yin appeal ɗinsu in ka ga wanda suka sake aiki mai sauƙi. Yanzu ga wanda sun sake aiki guda ɗaya. So amma suna buƙatar wa aiki creating ɗin na account ɗin mene. So sai mu taɓa shi, ma ba ma son shi gaskiya. Ba ma son aiki mai wahala. Za mu nuna muku muna so mu ɗan samu aiki mai sauƙi ne. So ga nan order, sai mu shiga. Har yanzu dai duk ba mu ga aiki mai sauƙi ba. To bari mu shiga wurin sobe offer. Shi ma dai akwai ayyuka da yawa a cikinsa, to amma shi ma aikinsa gaskiya yana da ɗan wahala ne su ma. Har yanzu dai mu samu muku wurin aiki mai sauƙi ba. Dama aiki mai sauƙi gaskiya sun fi sakewa. Kaman akwai aikin da za su ce ma ka yi creating na email. To yanzu da suna sake aikin ne da dare, amma yanzu a kowane lokaci ma suna iya sake aikin.
So kawai in kaga sun nuna ma different category din nan zaka iya wato ainihin kayi, idan suka nuna ma different category din nan zaka iya jira, kamar yanzu misali yanzu ina aiki ne karfe 9 da safe, to zaka iya bari zuwa 10, 11, 12 a dai wayannan time din. A kowane lokaci kawai in ka shiga cikin account ɗinka ka yi refresh a cikin nan gurin category ɗin ka duba aikin da ya ɗan fi sauƙi sai ka yi shi. So yanzu gaskiya mun duba gaba ɗaya ba mu ga aikin da zai yi, gaskiya aiki mai ɗan sauƙi da za mu iya nuna muku shi a cikin bidiyon nan ba. So duka ayyukan da za mu iya nuna muku gaskiya suna da ɗan wahala kuma suna da ɗan sarƙaƙiya. Ga shi ne idan ku duba ga ayyuka kala-kala dai. Wani ya ce ka je ka yi subscribe a channel ɗinsa, to subscribe a channel ɗin aiki ne mai sauƙi, to amma wani lokaci za ka iya yi su baka bulanne, shi yasa ba mu damu da yin wannan aikin zuwa ka je ka yi subscribe a channel ɗin mutum ɗin ba. So muna duba aiki ne yanzu kamar na Twitter da kuma video marketing ɗin nan da kuma TikTok shop ɗin nan, ayyuka ne masu sauƙi wanda duk mun iya su, da kuma na creating na email. So duka ayyuka ne masu sauƙi wanda mun iya su gaskiya, ba su da wahala. Yanzu ga shi dai muna ta dudduba na YouTube ɗin nan, mu duba aikin da ya ɗan fi sauƙi a ciki sai mu nuna muku shi. So wannan aiki idan ka je kai wani run ɗin aiki gaskiya za su iya rufe ma account a kowane lokaci. So yanzu ga shi muna ta dudduba dai mu samu aiki mai sauƙi. Ko da ba mu samu aiki mai sauƙi ba, insha Allah a next video zan kawo muku yanda za ka yi aiki domin ka je ka yi wannan submitting ɗin wannan category ɗin. So wato sharing video YouTube. So wannan dai ga shi ma alamun aiki ne mai sauƙi, amma kuma gaskiya alamun shi aikin zai zama yana da ɗan hatsari, to ba za mu yi shi ba. Bari mu dai mu koma cikin mu koma nan, bari mu dai mu koma mu sake bincikawa mu duba aiki mai sauƙi. Ga Facebook aiki, ga waye da sauransu, duk sai ka duba aikin da kawai in ka ɗan karanta ka ga aikin normal ne kawai za ka iya shi. So za ka iya aikin yanda ya kamata sai ka yi. TikTok shop ɗin nan da video marketing ɗin nan da kuma Twitter ɗin nan da kuma sign up, su ne aikin da ake, su ne inda ake ɗan sake aiki masu sauƙi wanda muka iya su a ciki. Saboda gaskiya wannan abun ayyukansu suna da hatsari sosai gaskiya. Saboda in ka ɗan yi mistake kaɗan wallahi za su iya koran ka. Ko idan suka kore ka kuma sai ka sake creating na wani account. To creating na wani account kuma gaskiya idan kai a waya ɗaya suna iya rufewa. Ana yi a waya ɗaya amma kuma akwai, zan kawo muku bidiyon yanda ake canza IP address na waya cikin sauƙi ba tare da ka yi restore ɗin wayanka ko wani abu makamancin haka ba. Za ka canza IP address ɗin sai ka sake buɗe wani. So ga shi dai har yanzu ba mu samu aiki mai sauƙi ba. Amma insha Allah a next za mu kawo muku bidiyon yanda za ka yi submitting wannan category ɗin, yanda za ka yi submitting nashi. So yanzu bari mu je mu. Yau bayan ka yi submitting na different category, to za ka gan shi a nan gurin zai zo ya tsaya a wurin pending. Ga nan wurin pending ɗin nan ga 'yan uwan shi. Yanzu wannan duk wani different category da na yi ne yake tsayawa a pending nan. Ina da pending 6,660. Wannan na different category ne, sai da kuma ayyukan da akwai aikin da idan kai da zai tsaya pending har sai sun tsaya sun duba sun bincike shi kafin su sake ma shi earning naka available. So yanzu bari mu je mu sake yin koda aiki ɗaya ne, sai mu je mu nuna muku gandun, mu je gandun withdraw kuma. Yauwa ga wani aiki mai 7,000, so sai mu shige shi. Bayan mun shige shi ga shi za mu kwafi aikin. So bayan mun kwafe shi sai mu sake koma cikin Q browser mu. Mun dawo cikin Q browser mu za mu danna shi domin ya wuce. Sai mu taɓa read more har yanzu. Sai mu zaɓi na farko. Da mun zaɓi na farko zai wuce, sai mu zaɓi nan hoto na farko ko na biyu, shi ma duka duk wanda ka danna is not normal kawai. So yanzu ga shi sai kai ta next, kai next, kai next, ga shi next 4. Yawa next 5.
next 6 gashi, sai mu yi next 7, kai ta next, kawai next za ka yi ta yi har ya kai ka directly in za su je su baka normal ka je ka yi aikinka. Yawa gashi yanzu kamar yadda kuke gani, bari mu jira. Gashi to yanzu gashi kun ga sun nuna mana, sai mu sake taba talla na farko ko na sama ko na ƙasa, kawai inda ya nuna ma ofin alaman talla ne, so za ga yana wucewa sai ka zaɓi ɗaya a ciki. Yanzu gashi mun shiga wannan, bari ya ɗan yi sakan 30 sai mu sake komawa cikin aikinmu. Yawwa gashi bari mu ɗan yi waiting ɗin shi. Bari mu yi back, yanzu kan na tare ya sakan 30. Yawwa bari na buɗe. Yawwa sai ka kwafe shi, so da zaran ka danna kan shi zai kwafe ma shi, sai ka yi kwafi, sai ka zo ka taɓa open area, yanzu ka sake neman talla, sai ka sake danne shi, sai ka tare shi, sai ka zo sorry, bayan ka tare shi ma. Yawwa yanzu kun ga wannan gashi ne abin da nake faɗa muku. Yanzu idan ka kula wannan ba BYE din nan ya bamu ba, gashi ne ya nuna mana wani ads ne ma a ƙarshen. So sai ka yi back, sai ka sake duba wani talla, sai ka yi back, ka ga yanzu ya dawo da mu nan. So sai mu sake yin back misali, saboda mu samu wani tallan da ba zai bamu matsala ba. So gashi ya dawo da mu nan. To sai yanzu ga wannan ma nan ya bamu talla, ga can a sama, ga yana a ƙasa. Yanzu bari mu zaɓi na saman nan mu ga, bari mu zaɓi tallan sama. Yawwa sai mu tare shi. Yawwa to kun ga wannan ya bamu BWAE din nan. So sai kai kwafi ɗinsa. Idan ka yi kwafi sai ka dawo cikin aikinka. Yanzu gashi mun dawo cikin aikinmu, sai ka zo kai paste link ɗin da ka kwafo last a nan na farko. Na biyu sai ka sa contact page da zan ajiye muku URL contact page, so ko kuma kai mun magana. So gashi sai mu yi submitting. Yawwa gashi yanzu idan ka kula aikinmu ya riga da ya wuce success. So ga wani aiki mai 2000. So yanzu dai za mu je kawai gandun withdraw ne, yanzu ba za mu tsaya sake yin wani aiki ba, tunda yanzu mun haɗa $7 a ciki, 7.5 muka haɗa. Yanzu bari mu je, bari mu yi refresh in sun samu, sai mu je gandun withdraw. Gashi nan. Yawa gashi sun riga da sun sa mana. So abin da za ka yi shine za ka yi back, so za ka dawo kan asalin kan account ɗin. So ga alamar layuka guda uku nan za ka shiga ka je. So amma kafin mu shiga layuka guda uku, akwai wallet ɗin da ake withdraw ɗin a ciki. Za ka je Play Store na wayarka. So gashi kamar haka, za ka rubuta iTime gashi. I'm sorry, ba shi bane, bari mu. Yawa item za ka rubuta. So da ka rubuta za ka ga gashi nan, wannan shine application ɗin gashi. So za ka yi installing nashi a cikin wayarka. Bayan ka yi installing sai ka je ka shiga cikin application. Yanzu mu bari mu shiga cikin namu, so domin mu je mu yi register wallet ɗin da za mu yi withdraw a ciki. So da ka shiga zai nuna ma get start ɗin nan, sai ka taɓa get start. So da ka taɓa get start zai kawo kanan ga personal ga kuma business. To personal mu yanzu za mu yi amfani da shi, account ɗin personal za mu buɗe. So sai ka yi selecting country Nigeria. So gashi ya bamu.
da ka yi selecting country gashi nan with Google din nan, sai ka taba with Google saboda ya dan fi sauki gaskiya, da shi muke amfani, ya dan fi sauki gurin budewa. So sai ka yi selecting, sai ka duba email din da suke cikin wayarka, sai ka duba email din da ka yi amfani da shi gurin creating na Sproutgigs ɗinka, email din da ka bude da shi. Yanzu mun bude da wannan email din ne, gashi. So gashi ya wuce, gashi kamar haka. To kamar da kuke gani yanzu gashi ya nuna mana ya riga da ya wuce kawai. To abin da zaka yi shine da ya wuce nan zaka zo ga alamar me din nan, sai ka zo gurin. So zaka shiga setting. So da ka shiga setting a nan gurin zaka select profile. To yanzu gaskiya akwai abin da ya kamata yanzu haka a nan mito shine zaka shiga cikin website nasu, ko kuma ka zo ka taba kan complete profile da sai ka taba add phone, sai kai continue. So a nan gurin ba lalle ne su baka dama ka cike sauran bayanan ba. So abin da zamu yi shine zaka tafi kan website din su, bari mu shiga cikin Chrome, sai ka rubuta item, gashi wannan shine website item.com. So ga website din wannan shine website din su, gashi. Yawa idan ya bude ma nan shine cikin website din, zaka zo yanzu bari mu mai da shi English. Zaka zo ka mai da shi English, gashi mun mai da shi English. So gashi saboda mu fi fahimtar abin da suke nufi, mun dawo da shi English. Bari ya bude. So zaka zo ka mai da shi, bayan ka mai da shi English, ga nan alamar layuka guda uku nan, aga ka taba layuka guda uku nan. Idan ka taba shi a nan gurin za ga ya nuna ma ga join ga kuma login. To mu yanzu zamu taba login ne. Bayan mun taba login, abin da zai kawo mu zamu yi website ne ko kuma zamu shiga. To yanzu bari mu gwada ta application mu ga. Har yanzu dai basu kawo mu yanda zamu gama complete din ba. So mu taba login har yanzu. Bayan mun taba login sai mu yi with website, gashi. Yawa gashi sun ce mana continue app, continue web. So yanzu bari mu zabi na ƙasa web kenan, website. Yawa to ga website. To zamu zo mu sake yin with Google har yanzu, ga Google nan, ga Facebook, ga waye kuma masu iPhone suma. Yawa bari ya wuce. So ka tsaya ka nutsu ka kalli bidiyon sosai, sai mu sake zuwa kan mu zo kan email din da muka yi amfani da shi wurin bude Sproutgigs din mu, sai mu selecting na email din. So da ka yi selecting a nan gurin za su nama gashi IP address waye. So a nan za su tura ma sako ne a cikin email naka. Yanzu bari mu yi back mu koma cikin email namu domin mu je mu duba sakon da za a tura mana. Bari mu je mu kan email din. Yawa idan ku duba ga nan sakon sun riga da sun tura mana shi, ga airtime, ga sako sun yi mana. So sai mu confirming ɗinsa, ga wurin confirm email, sai kai confirm. Ka yi confirm zai wuce da kai directly, zai sake dawo da kai cikin website din. So gashi za su sake cewa website ko application. So mu duk zamu yanzu amfani, zamu using da website ne gaskiya, saboda ya fi sauki gurin cike komai da komai. Continue web, sai mu sake with har yanzu email domin su tabbatar da komai da komai. To har yanzu dai IP address. To sai mu sake komawa, mu sake dubawa akwai wani link din, sai mu sake shiga, mu sake tura mana IP address device waye. To gashi nan verifying device IP address, sai ka taba kan verifying device IP address. So da ka taba zai kawo kan sai ka sake with website nasu. Gashi
sai mu sake with website. Yawwa ga yanzu zai nuna ma verifying waye din su success. So yanzu sai mu yi continue app, sai mu yi amfani da application yanzu saboda ta cikin shi za mu fi nuna muku komai da komai. I'm sorry, sai mu sake dawowa cikin application cikin website din su. Bari mu dai mu yi amfani da website din. Yawwa da ya kawo mu gurin da mun koma cikin website gashi zai kawo mu nan. So da kaga ya kawo ka nan gurin akwai bayanan da suke so ka cike na address naka da waye da sauransu. Bari mu taɓa complete profile, sai mu yi using app. Yawwa da ka taɓa complete profile, so gashi a nan gurin za su tambaye ka suna da kuma second name da waye dai da sauransu. So bari mu yanzu mu yi amfani, za su nuna ma sunan email ɗin da ka buɗe da shi. So inda shi za ka yi amfani idan ma za ka sa sunanka, mail sunanka ne ka sa sunanka complete, sunanka full name naka, saboda in an je gurin fitfi wurin tura ma kuɗinka. Yanzu misali mu bari mu yi amfani da sunanmu full name namu. Yawwa a nan gurin second name mu ba mu da shi gaskiya, ba sai mun sa shi ba. Address, so address 1 address 2, yanzu bari mu yi amfani da address ɗinmu. Yawwa gashi mun sa address ɗinmu, city sai ka sa garinka, state Yobe mun sa namu. Nan gurin postal code, bari mu yi amfani da postal code namu. Yawwa sai ka yi next. Bayan ka yi next a nan gurin zai kawo ka kai selecting Nigeria, sai ka sa number wayanka saboda za su turo ma OTP ne. Gashi yanzu mu bari mu yi amfani da namu number. A nan gurin sai ka sa date of birth ɗinka. Gashi za ka yi selecting date of birth ɗinka. Yanzu mun sa date of birth. Wurin inviting ɗin nan kuma sai ka ƙyale, sai ka yi verifying phone number. So sai ka zaɓi sim ko WhatsApp. So yawanci gaskiya mun fi amfani da WhatsApp saboda ya fi sauri, sun fi saurin turowa. So amma yanzu sakamakon wannan number babu WhatsApp a kai, za mu yi amfani mu ga directly message da sim ɗin ba WhatsApp ɗin shi ba sai ta ba. Yawwa kaga yanzu gashi sun turo mana. So sun turo mana gashi nan 49,972. So sai mu taɓa submit code. Da mun taɓa submit code gashi zai nuna mana nan, sai nan za ka yi skipping ɗin shi domin ka riga da ka gama duk wani abin da ake buƙata. So sai ka yi back, sai ka yi refresh. So idan ya kawo maka adding funding ɗin nan, ka riga da ka gama duk wani abu da za ka yi a cikin wannan web ɗin. So ana verifying na ito, amma verifying ɗin yanzu yana da wahala gaskiya, saboda yanzu dai na ga yawanci da international passport suke amfani wurin yin verifying ɗin shi. So kai ba sai ka yi damu da dole wannan sai ka yi wannan verifying da waye da sauransu ba. Kai ka riga da ka gama naka yanzu a nan gurin. Abin da za ka yi shine wannan email da shi ka buɗe Sproutgigs, to za ka je sai mu koma cikin Sproutgigs ɗinmu. Mun riga da mun gama complete na wallet ɗinmu da Sproutgigs za su tura mana wato dalolinmu a ciki. Sai mu koma ciki, mu dawo cikin Sproutgigs ɗinmu gashi nan. Yawwa bayan mun dawo ciki yanzu ga account ɗinmu, za ka zo ga alamar layuka guda uku nan ta can sama. Bari mu nuna muku gashi nan, sai ka taɓa kan layuka guda uku, ga yanda aka sa wallet gashi. So sai ka shiga wallet. Bayan ka shiga wallet gashi zai wuce, so zai kawo ka nan gurin. Gashi nan za su ce ma gashi nan requesting withdraw. So sai mu taɓa, da yake mu withdraw za mu yi. So sannan ka'idan wannan website ɗin gaskiya sai account ɗinka ya kai 7 days kafin ka samu damar withdraw. Ko da ka haɗa ko da $20 ne ko sama da haka, kuma $100 ne, to dole sai ya kai 7 days sannan ka samu damar yin withdraw. So sai mu taɓa requesting withdraw.
So da mun taɓa requesting withdraw gashi nan, ga item gashi nan shine na farko, ga bitpay, ga waye, ga feya, ga waye da sauransu. To amma shi wannan gaskiya yafi sauƙin withdraw gaskiya item ɗin nan. So dalar ma a cikinsa ta ɗan fi farashi gaskiya yanda ya kamata, wanda yanzu haka muka buɗe wallet ɗin, yanzu haka muka buɗe. To gashi nan shine na farko. So sai mu taɓa, in kana da feya kuma zaka iya ta cikin, kana da bitpay ɗin ma zaka iya ta ciki, gashi wannan shine. To za mu danna kan shi, da mun danna kan shi kaga ga alaman ya sa mana wani alaman green. To sai mu yo ƙasa, idan mun yo ƙasa gashi nan ga nan gurin ragewa ne da kuma ƙarawa. In kana so, in duka zaka yi withdraw ɗin, yanzu ga mu dala 7 ne da 53 point. Gashi in kana so ka rage zaka iya ragewa, ka ce dala kaza kake so ka yi withdraw, sai ka rage. Yanzu mu za mu yi withdraw ɗin duka ne gaskiya, ba za mu rage a ciki ba gaba ɗaya. To gashi abin da za su yi charges, za su caji 1.51, za su yi caji. Abin da zan yi receiving shine 6.2, abin da za su tura mai kenan. To gashi sai ka zo ka taɓa sending code ɗin nan, ka aminta, gashi sending token kai, in ka ƙude shi gaba ɗaya abin da za ka withdraw. So yanzu bari mu jira su tura mana message a cikin email ɗinmu inda za mu je mu ɗauko, sai mu zo mu sa. Bari mu shiga kawai directly cikin email ɗin, zai zama yanzu sun riga da sun tura, sai mu ɗauko shi. Yawwa gashi nan, ga token ɗin nan sun turo mana, gashi nan 208566. So bari mu yi copy ɗin shi, sai mu zo mu sa shi a nan. Bayan ka sa sai ka yi submit requesting. Da ka yi submit requesting gashi kenan ka riga da ka withdraw success ta cikin wannan web ɗin. Gashi withdraw yana pending, ga email ɗinka ga waye. So withdraw yanzu gashi mun yi misalin karfe 10 ne da 24 mun yi withdraw ɗinmu. So withdraw ɗin ba zai shiga ba sai karfe 5 zuwa 6. Kowane time kai withdraw baya shiga. Daga karfe 5 suke fara sake wa mutane withdraw ɗin su zuwa karfe 6 dai har zuwa inda ya sawwaka. Amma dai so samu da kai withdraw daga safe, kar ka wuce karfe 2 na rana ba kai withdraw ba. In ka kai karfe 2 na rana kawai kai haƙuri ka bari, sai in ka wuce karfe 2 ko karfe 3 kai haƙuri kawai sai gobe kai withdraw ɗinka. Idan kuma zaka iya a wannan time ɗin ma normal ne zaka iya, kowane lokaci ana iya withdraw. Amma dai ƙa'ida withdraw ne baya shiga sai karfe 5 na yamma. Karfe 5 na yamma a kowane time kai withdraw, sai karfe 5 na yamma za su saki ma withdraw ɗinka directly zuwa cikin wallet ɗinka. Gashi abin da za mu yi receiving shine 6.2, abin da 6.2 abin da za mu yi receiving a cikin item ɗin mu kenan. Da zarar sun tura mana kuma a cikin item ɗin mu, yanzu bari mu shiga mu ga ko za su ba mu daman yanda za mu yi fee ba tare da an sa mana komai a ciki ba. Yanda za ka yi fee shine za ka zo ga wurin withdraw ɗin nan, za ka shiga wurin withdraw, za ka taɓa continue, sai ka taɓa next. So a nan gurin za ka taɓa new payment. So misali mu yanzu bank cash muke so mu yi withdraw ɗinmu, sai mu taɓa OP, sai mu yi searching ɗin OP. So da mun yi searching ɗin OP gashi za su ba mu OP. To sai ka zaɓi na sama, gashi ga wanda za ka zaɓa na sama, sai ka zaɓa holding ɗin nan. So za ka sa amount ɗin dalolin da yanzu misali mu za su sa mana dala 6.2. So abin da za su sa mana, kun ga yanzu ciki babu kuɗi gaskiya, sun nuna mana ba zai yi ba saboda ciki babu kuɗi. So amma insha Allah da zarar mun yi receiving za mu yi muku bidiyo akan yadda za ka je ka yi fee ka sai da kayanka a tura ma kuɗinka directly cikin account ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan bidiyo, sai mun haɗu da ku a next bidiyo kuma yadda zan kawo muku yadda za ku yi different category ɗin nan, yadda za ku yi submitting nashi, sannan har ku samu dama ku yi withdraw ɗinku cikin sauƙi. Saboda wannan different category ɗin idan baka yi shi ba za ka samu daman ci gaba da aiki ba. So amma da ka yi different category ɗin nan shikenan za ka samu dama ka ci gaba da aikin ka yadda ya kamata, kana kwashe ɗan dalolinka. So mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan bidiyo, mu haɗu da ku a next bidiyo.